سلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ci gaba da karatu tafsirin mu na watan Ramadan shekara 1444 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina wanda ya daidai da shekara 2023 miladiya ayo insha Allah za mu yi majalisi na uku kuma muna cikin suratu Zumar a majalisin da ya gabata na'am oh na biyu ne kawai to na farkon ba tafsiri muka insha Allah za mu yi majalisi na biyu muna cikin suratu Zumar a majalisin da ya gabata mun tsaya a ƙarshen aya ta 60 yau kuma insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 61 inda Ubangiji ta'ala yake cewa wa yunajjillahu allazina taqu a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون وبنجي تعالى وينجي الله الذين اتقوا الله سبحانه وتعالى zai tseratar da waɗanda suka ji tsoron Allah ranar alkiyama zai tseratar da su daga azabar wutar jahannama bi mafazatihim saboda rabon da suke da shi na shiga aljanna la yamassuhum su'u babu wani mummunan abu da zai shafe su wala hum yahzanun kuma ba za su yi bakin ciki ba dukkan wanda ya ji tsoron Allah ubangiji subhanahu wataala zai kubutar da shi daga azabar Allah ranar alkiyama sannan kuma zai sa shi a aljanna kuma bai da bacin rai bai da damuwa masu tsoron Allah su ne masu shiga aljanna kuma an tanadi aljanna don masu tsoron Allah kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ce wa'idda lil muttaqin an tanadi aljanna don masu tsoron Allah tsoron Allah shi ne imtisalu awamirillahi wa ijtinabu nawahihi wato bin abin da Allah ya ce a yi da barin abin da Ubangiji ta'ala ya hana Dalqu bin Habib yana cewa attaqwa an ta'mala bi da'ati Allah ala nurin min Allah tarju thawaballah wa an tatruka ma'siyata Allah ala nurin min Allah takhafu iqaballah amun da yake cewa tsoron Allah shine kai wa Allah ta'ala da'a a bisa haske daga wajen Allah wato Allah ne nuna maka wanda abu yace ibada ne sai ka yi shi sannan kuma kana mai tammani rahmar Allah subhanahu wata'ala sannan ka bar sabon Allah a bisa haske daga wajen Allah ta'ala ya zama Allah ne ya haramta wannan abun ba kai ka haramta wa kanka ba ko ba wani ne ya haramta shi ba babu dalili sannan kuma kana tsoron azabar Ubangiji subhanahu wata'ala to idan kai ka samu wannan to ka zama daga cikin masu samun tsira gobe kiyama waɗanda za su shiga aljanna wanda ba wani mummunan abu da zai shafe su kuma ba za su yi bakin ciki ba ranar alkiyama wannan su ne bayin Allah na gari wanda suke da imani kuma suke da tsoron Allah Ubangiji ta'ala ya cewa ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun ku saurara ku ji waliyan Allah ba su da tsoron zuwa alkiyama ba su da bakin cikin barin duniya su ne waɗanda suka yi imani suke jin tsoron Allah saboda haka duk mutum mai imani mai tsoron Allah to tun kafin ya bar duniya ake nuna masa makomarsa a lahira ake nuna masa gidansa na aljanna kuma bai da tashin hankali murna ma yake zai hadu da Ubangiji subhanahu wataala Ubangiji ta'ala ya cewa innal ladina qalu rabbuna allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun wadanda suka yi imani suka tsaya akan tafarkin Allah suka bi Allah subhanahu wataala sau da kafa to waɗannan bayin Allah ba su da tsoro na barin na zuwa lahira kuma ba su da bakin cikin barin duniya mala'iku da su saukan musu su dinga musu albishir da aljannan da aka musu alkawari da ita sadaka idan mutum bayin Allah ne tun kan ya bar duniya zai yi farin ciki zai yi dariya zai gane makomarsa lalle mai kyau ne to amma sai ka yi imani ka ji tsoron Allah
kuma idan Allah ta'ala yayi maka gamon ka tar ka zama mai tsoron Allah to zaka rayu rayuwa mai kyau koda a nan duniya ne babu abin da zai daga maka hankali a cikin suratul anbiya ubangiji ta'ala ce la yahzunuhumul faza'ul akbaru wa tatalaqahumul malaikatu hadha yawmukum allazi kuntum tu'adun su bayin Allah na gari tashi alkiyama baya bata musu rai domin za su zama cikin nitsuwa za su zama cikin kwanciyar hankali a lokacin da mutane suke birkita suke cikin tashin hankali ko mala'iku za su dinga tarban su suna musu albishir suna cewa wannan ranan ita ce ranan da aka yi muku alƙawarinta cewa za a karrama ku za a daraja ku za a fifita ku akan wani to duk mutumin da ya ji tsoron Allah to mala'ika ma albishir yake masa yana masa murna bai da tashin hankali bai da fargaba wa tazawwadu wa inna khayra zadi taqwa ku ji tsoron Allah domin mafi alkhairin tsoron Allah wafi alkhairin guzuri shine tsoron Allah Abu Huraira radiyallahu anhu wataran ya fashe da kuka sai suka tambaye shi suka ce me yasa kake kuka yace wallahi la abki li dunyakum hadhihi yace wallahi ba ina kuka bane saboda wannan duniyan taku sai dai nayi tunani ne nayi nazari yace li anna safari ba'idun wa zadi qalilun wato tafiya na mai nisa ne amma dan guzuri na kadan yace abki li bu'di safari wa qillati zadi ina kuka ne saboda nisan tafiya na da kuma karancin guzuri na guzurin kuma shine tsoron Allah to in ka tina tafiya lahiran nan tafiya ce mai nisa yanzu ko a nan duniya aka ce za ka yi tafiya sai ka tana da guzuri a ce za ka je Kano ko za ka je Lagos ko kuma Port Harcourt kaga dole ka tana da guzuri mai yawa bari a ce za ka fita kasar waje to ballanta na lahira duk Allah wa san nisan wa san kilomita ne kilomita nawa ne daga nan zuwa lahira ba wanda ya sani sannan wacce tafiyan kila kwana biyu za ka je ka dawo ko sati daya ko shekara daya amma lahira in an tafi ba a dawa to yanzu idan baka da guzuri mai yawa ai guzurinka zai kare saboda ka dole ka tanaji guzuri mai yawa domin wato tafiyan ka tana da nisa kuma idan ka tafi babu dawowa guzurin kuma shine wato ainihin tsoron Allah manzala sasuma yana cewa ya qulu ibn adam mali mali wa hal min malihi illa ma akala wa afna aw labisa fa abla aw tasaddaqa fa abqa da rayuwar duniya anan rayuwar duniya rabin nan damuwar mutum a rayuwarsa ta duniya shine dukiyarsa mali dukiya ta manzala sasuma yace kar ka daga hankalinka akan dukiya abinda ka ci ya kare ko ka sa tufafi ya tsufa shine abinda ka mora ko kuma ka bada sadaka wanda zaka samu guzurin alkiyama da shi zaka je ka same shi a lahira amma duk abin da ba wannan ba fa anta zahibun wa tariku linnas zaka tafi ka barwa wato ainihin mutane shi yasa yake cewa ya qulu almar'u fa'idati wa mali wa taqwallahi awla mastafada mutum zaka yana damuwa da dukiyansa da riban da zai samu amma fa tsoron Allah shine fiyayyen riba ba riban da ta kai tsoron Allah saboda kuma ji tsoron Allah mu samu tsirara nan alkiyama sai Allah ta'ala ya ce Allahu khaliqu kulli shay'in Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil lahu maqalidus samawati wal ard وَالَّذِينَ كَفَرُوا بِآيَاتِ اللَّهِ أُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ Ubangiji ta'ala ce Allahu khaliqu kulli shay'in Allah shine mai halittan kowane abu wa huwa ala kulli shay'in wakil kuma shi wakili ne akan kowane abu ma'ana mai sarrafa kowane abu yanda ya ga dama ne shi yake shirya al'amuran bayinsa Allah ta'ala shine mai halittan kulli shay'in ko wani abu duk wani abu da ka sani a duniya kenan Allah ne ya halice shi har handset din da ka rike a hannunka da riganka da takalminka da motarka ta hawa da gidanka da komi Allah ta'ala ne ya halice shi kuma koda kai ka san an tashi da hannunka ko wani ne ya kera shi to Allah ne ya halice shi don da Allah bai halice shi ba bai isa ya kero ba in Allah bai halice wa bai isa san'antu ba shine ma'anan wallahu khalaqakum wa ma ta'malun Allah shine ya halice ku da abunda kuke aikatawa gaba daya to dole kai imani da wannan wannan daga cikin imani da kaddara kai yadda cewa Allah ta'ala ne yake halittan komai tun kafin ya faru
wani daga cikin tauhidur rububiyya kada ta Allah ta'ala a cikin ayyukansa ka yadda cewa shi kade ne halittan kuma babu wanda ya taimake shi Allahu khaliqu kulli shay'in Allah shine mahalicin komai da komai wa huwa ala kulli shay'in wakil kuma shi mai kula da kowane irin abu ne mai sarrafa shi ne mai mallakan sa ne mai yin yanda ya ga dama da shi ne shi yake tsara shi yasa duk rayuwar mu Allah ta'ala ne yake tsara ta kai zaka yi kokarin ka amma Allah ne mai yi idan Allah bai yi ba kuma abun bai zai yi ba sai in Allah ya kaddara shi kafin yayyu to sai yace lahu maqalidus samawati wal ardh mabudan sammai da kasai suna hannun Allah shi yake mallake da arzikin sama da kasa wallazina kafaru bi ayati Allah wadanda suka kafircewa ayoyin ubangiji ta'ala ayoyin alqur'ani ulaika humul khasirun wadannan sune masu asara a duniya da lahira ubangiji ta'ala shine yake da maqalidus samawat maqalid suka ce almafatih asalin sa ba larabci bane yare ne na farisanci so da haka abun nan mujahid yace almaqalid hiya almafatihu bil farisiya wato shine mabudai ainihin harshen farisanci wato ma'ana ubangiji subhanahu wataala shi yake rike da ragamar kowane irin abu a hannunsa taskoki sito sito na arziki da yake sama da ƙasa duk yana hannun ubangiji ta'ala in ya bude ya baka sai ka samu in mai baka kuma baraka samu ma innallahu war razzaqu dhul quwwatil matin Allah shine mai azirtawa kuma shine mai karfi saboda haka ka nema wajen Allah ta'ala duk abin da kake so na arziki ka nema wajen Allah yana hannunsa taskokin Allah suna hannun ubangiji subhanahu wataala Allah ta'ala ya ce waɗanda suka kafircewa ayoyin ubangiji ta'ala wayannan sun yi hasara sune waɗanda suka yi hasara kafircewa aya shine rashin imani da ayoyin alqur'ani ko rashin aiki da su duk mutumin da ake masa wa'azi ake masa gargadi baya wa'azantuwa babu ruwansa to wannan ya kafircewa ayoyin ubangiji subhanahu wataala dukkan wanda ya haka to zai zama yayi asara yayi asara a nan duniya na imani sannan a lahira kuma yayi asaran gidansa na aljanna makoma sautar jahannama ne in ka ji an ce mutum yayi asara to yayi asaran duk abin da zai amfane shi sannan kuma zai je tadda abin da zai cutar da shi to ubangiji subhanahu wataala yana gargadi ne cewa mu yi imani da Allah da ayoyin ubangiji subhanahu wataala mu yi aiki da su domin mu samu tsira gobe kiyama idan ana tafsiri ana fassara ayoyin Allah to su dinga ƙara maka imani kuma kai aiki da su idan kana karantawa ka san fassara ka dinga ƙara maka imani kana aiki da abin da kake karantawa idan kai aka kai ne ka zama mu'mini na haƙiƙa ubangiji ta'ala a cikin suratul anfal yace innamal mu'minuna alladhina idza dhukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan mu'minai sune waɗanda idan an ambaci Allah zukatansu suke tsorita saboda sanin girman ubangiji subhanahu wataala idan an karanta musu ayoyin alqur'ani kuma sai ayoyin su ƙara musu imani saboda haka duk wanda ake fassarawa alqur'ani imanin sa yana ƙaruwa to wannan shine mu'mini wanda ko imanin sa raguwa yake yi to wannan kuma ba mu'mini bane wannan dai kafirai su suke toshe kunnen su munafikai su ne wa'azi baya musu amfani to wannan ko shi yake nuna idan zaka je inda ake tafsiri kaje inda ake fassara alqur'ani ana maka bayani ba inda za a je ana hira kawai ba ko kuma ana bada dariya ko kuma ana wani abu kawai na nishadi ba damun malamin ka ƙara imani a cikin zuciyanka ba fassara ayoyin ta yanda za su yi tasiri a cikin zuciyanka ba ana son qur'ani ya tsaga zuciyanka ya shiga domin ya zama maka shirya Allah ta'ala ya ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله da za mu saukarwa duwatsu wannan alqur'ani a ce dutse aka saukarwa shi da za ga dutsen yana kankan da kai yana kikkecewa yana tsagewa yana fashewa saboda tsoron Allah to ya kamata zuciyanka ta tsage ta fashe saboda tsoron Allah ma'ana tsoron Allah ya ratsa zuciyanka idan ana karanta maka ayoyin alqur'ani in ko kaga baya ratsa zuciyan to zuciyan ta fi dutse tauri ta zama irin zukatan yahudawa kenan sun makasar kulubu min ba'di zalika saboda haka sai bayan an maka wa'azi an maka gargadi ya zama bai shiga ba to zuciyanka ta zama kamar dutsen irin zuciyan yahudu ka tausasa zuciyanka ka karbi wa'azin da ke cikin alqur'ani sai Allah ta'ala ya ce qul afa ghayrallah qul afa ghayrallahi ta'murun
أعبد أيها الجاهلون ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين وبنجلي تلاتي قل كغي أمس يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أفغير الله تأمروني أعبده yanzu wannan Allah ne kuke umurta na in bauta masa wato in bauta wa gunki in bauta wani abu daban ba Allah ba ayyuhal jahilun ya ku jahilai ya ku wawaye lokacin da mutanen makka mushrikai suka samu manzala sasuma suka ce wai areba biyu a samu wani lokaci sai su wadu su bauta wa gumaka sai a samu wani lokaci ko sai su wadu su bauta wa Allah subhanahu wataala to shine Allah ta'ala ya ce ya ga musu yanzu wani Allah kuke son na bauta ya ku jahilai me yasa aka ce musu jahilai saboda basu san abin da zai amfane su ba basu san abin da zai cutar da su ba wannan shine babban jahilci kin saboda ka kafuri komin wayewansa ba wanda ya fi shi jahilci a duniya tunda bai gano cewa Allah mahaliccinsa shi ya cancanta ya bauta ba duk wayewar mutum in dai ba mu'mini bane to jahili ne sannan duk jahili kuma wawa ne dami in ba bauta ba ga wanda ya halice ka yake azurta ka taya zaka bar shi ka je kana bauta wani abu daban ka saba masa ka bar bin dokokin sa ka ki ka saurare shi kaga akwai bauta kenan saboda haka an ce musu ayyuhal jahilun nan kamar Allah ya zage su ne wato ya ku jahilai ka gaya musu ya ku jahilai kuna cewa in bauta wani Allah in bar Allah in ba jahilci ba me zai sa wannan ita ko kalmar jahilci mutum ko jahili ne ba son a ga masa ita ko min jahilcin kamar ne ce baka kai jahili sai ka ji ya zage ka saboda haka hankalinka sai ya tashi ko min jahilcin ka yana ce gafarta malam sai ka ji kana jin dadi a zuciyarka ke za bawashe da ya gane in bai san sunan mutum ba sai ya ce malam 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 sai wayoyo kawai ko min jahilcin sa kuma ya ce malam zai wayoyo zai ji cewa da shi ake har aka ce jahili bai zai wayoyo ba wan kace masa kai jahili ne to zai ji gabaɗe hankalin sa ya tashi to kaga jahilci ba abu ne mai kyau ba to tunda ka gane ba abu ne mai kyau me ya kamata kai shine ka yaƙe shi ko baka zama malami ba kai yaƙi da jahilci ka tsaya ka fahimci addinin ka ka je wuraren da ake karantar da addini qur'ani da hadisi da fiqhu inda ake karantar da shari'a ka dinga sauraro a wayarka ka dinga sauraro a talabijin ɗinka da rediyon ka ko baka iya ja ka fassara ba zaka san hukunci hukuncin Allah zaka fahimci addinin ka kaga ba wanda yace maka jahili don dan ma abin da ake bukata shine ka fahimci sakon ba larabcin ba a larabcin kawai hanya ne na isar da sakon in ka fahimci sakon da aka dora ka akan sa magana ta kare to kar ka taba yadda ka zama jahili manzala sasuma yace kun aliman aw muta'alliman aw sa'idan aw mustami'an wa la takunil khamisa fatahduka ka zama malami da farko in bai yiwu ba ka zama dalibi mai neman ilimi in hakan bai yiwu ba ka zama mai tambaya a addinin ka in hakan ma bata samu ka zama mai sauraron malamai in suna yi ka dinga sauraro amma kar ka kuskura ka zama na biyar din shine wa shine jahili yace in ka zama na biyar din zaka halaka to in an ce ayyuhal jahilun ya ku jahilai to kai ka ji a ranka ba da kai ake ba to kaga kayaki jahilcin kenan to kuma jahili shine wa ne ce wa inni ra'aytul jahla abin nan wa inni ra'aytu na abin nan walamma ra'aytu jahla fi nasi fashiyan tajahaltu hatta qila anni jahil yayin da naga wauta ayyan mace jahilcin da wauta yayin da naga wauta ta yadu a cikin jama'a ni ma sai na dinga wautan gangan don ayi tamani cewa ni ma wawa ne har wata suka yi tamanin wawa ne to kaga aljahala kenan to duk wanda kaga yake saba wa Allah to shi ma jahili ne koda ya sani cewa abun haramun me ma'anan jahili wawa ne mutum ya san Allah ya haramta abu sannan kuma yaje ya aikata shi to kaga akwai wauta a ciki da kai da wanda baka sani ba don wawan shi ma bai san abin da zai amfane shi bane aka ce masa wawa bai san abin da zai cutar da shi ya kaurace masa shi yasa aka ce masa wawa to komai ilimin ka in kai aikin jahilai to kai ma kana daga cikin jahilai sai ba jahili ba waye zai ce ka bar bautan Allah ka bauta wani abu daban shi yasa Allah ta'ala ya ce قل افغير الله تأمروني اعبد ايها الجاهلون كغي يا مسيا رسول الله ينزو غماكا kuke son na bautawa ya ku jahilai abinda bai zai amfanar da kai bai zai cutar da kai bai zai kare maka cuta ba
To Allah ta'ala yana gaya manzo sama ya gaya wa kafirai magana mai zafi wannan shi yake nuna cewa wani lokacin duk yanda kake da sassauci duk yanda ake lallaba ake lallabawa to akwai lokacin da za a hawar da mai dawa iska sai ya dauki zafi sai dau zafi manzo sama yana lallabin su yana lallabin su amma anan ba a ce lallabe su ba yace musu jahile kawai saboda abun ya kai inda ya kai kenan domin harkan shirka kuma ba a wasa da ita duk abun da zai taba imani ya taba shirka abun da ya taba tauhidi to nan ba za a yi wasa da shi ba sai an bada amsa shi yasa manzo Allah sai kuma lokacin da aka yakin Uhud Abu Sufyan lokacin bai musulunta ba yazo yana yi wa sahabbai dariyan gayya yace hal fikum Muhammad a cikin ku akwai Muhammad aka yace manzo Allah yace ku shiru kar ku bada amsa a cikin ku akwai Abubakar shiru a cikin ku akwai Umar shiru yace kar ku ba su amsa sai yace alhamdulillah Allah ya tafiyar mana da wa'annan gaba daya su a nufin su sun kashe manzo Allah sai kuma a yakin Uhud da Abubakar da Umar to sai na Umar sai ka sabuwar a lokacin tashi yace yace kalla qad aqallahu ma yukhzika ya adu wallah yace wallahi basura suba Allah ta'ala ya wanzar da abinda zai bata maka rai ya kai makiyin Allah to daga baya sai yazo yana lana uzza wala uzza lakum mu muna da uzza ko ba ku da uzza gunki ne fa wai uzza ne ba su sa'a gunki ne ba su sa'a to anan manzo sama sai yace kai ku ba su amsa sai suka ce me zan faɗa ku ce Allahu maulana wala maula lakum Allah shine majibincin mu kuma ku ba ku da majibinci suna cewa ailu hubal sunan gunki ne hubal ya daukaka sai manzo sama ce ku bashi amsa nan ma ya taba tauhidi sai suka ce me zamu fada yace ku ce Allahu a'la wa ajal Allah shine mafi daukaka mafi daraja to kaga maganan tauhidi ba a wasa a cikin sa ba a wasa duk wanda zai gyara maka tauhidin ka to baka da masoyi a duniya ya fi shi duk wanda zai kore maka shirka baka da masoyin a duniya wanda ya fi shi domin tauhidi kawai shine yake kai mutum aljanna shirka kawai ta sake kai mutum wutar jahannama to anan ubangiji subhanahu wataala yana yi wa kafirai radi Allah ta'ala ce wa laqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika wa laqad uhiya ilayka tabbas an yi maka wahayi wa ila allazina min qablika da kuma izuwa ga wadanda wato suke kafinka la'in asharakta idan kai shirka la yahbatanna amaluka lalle ayyukanka da su baci wala takunanna min alkhasirin wala kasance daga cikin masu hasara sun nemi manzo sama ya dinga bauta wa gumakan su shine Allah yake masa kashe dai in ka kuskura kai bautan gunkin nan kai shirka to ayyukanka da su rushe kuma zaka zama mai asara a duniya da lahira Abdullah ibn Abbas yace mushrikai saboda jahilcin su suka kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam izuwa ga bautan gumakan su su zo su bauta wa gumakan tare sannan su ma su hadu su bauta wa Allah subhanahu wataala tare to shine Allah ta'ala ya saukar da wannan aya qul afa ghayra allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun saboda haka don ya musu raddi za ku ce in bauta wa wani Allah ba Allah ba ya ku jahilai sannan kuma aka saukar da qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'biduna ma a'bud wala ana a'bidun ma a'badtum wala antum a'biduna ma a'bud lakum dinukum waliya din saboda haka ka gaya musu ni ba zan bauta abinda kuke bauta ba kuma kuma haka saboda haka ku rike addinin ku na rike nawa ku rike naku na rike nawa in ba za ku bauta nawa ba ku je ku rike naku ni kan zan bauta Allah ta'ala shi kadai saboda haka ba a hada bautan Allah da bautan wani Allah ta'ala shi kadai yake bautawa to shine Allah ta'ala yace wa laqad uhiya ilayka tabbas ammaka wahayi ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila allazina min qablika kuma an yi wa annabawan da suka zo kafin ka wahayi la in asharakta wallahi idan kai wa Allah shirka la yahbatanna amaluka sai aikin ka ya rushe duk abinda kai na addini zai rushe ba za ka samu ladan sa ko kwade ba wala takunanna min alkhasirin wa za ka kasance daga cikin wanda suka yi asaran aljannan su suka yi asaran duniya da lahira wutar jahannama za ka tafi wannan babbar magana ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake gaya haka tare da cewa manzon Allah sama bai zai shirka ba masumi ne amma sun ne ma yayi shirka yaki yayi shirka
shine Allah kuma yake ƙara masa kashedi cewa idan kai zan bata ayyukanka sannan kuma a zahira wuta zaka tafi. To idan an gaya manzo da sassuma waye kuma ya rige. Amma idan ka zo kana wazi akan shirka sai a ce kana son ka tada fitina ne. Ka zo kana wazi akan bid'a sai a ce fitina kake son ka tada. Kuma a rashin kira karen bebe yake bata. Wani rashin wazin ne yake sa je shiga cikin shirka din. Wani rashin wazin ne yake sa je dulmi cikin bid'an. Kuma daga kananan bid'o'in har yanzu ya kama shirkan. Don al-ma'asi baridul kufr. Sabon Allah dan aikin kafirci ne. To annabawan Allah ma ana musu kashedi, ana musu wahayi, ana musu kashedi cewa kar su yi shirka, in sun shirka Allah zai lalata ayyukansu. Kuma za su yi asara na ranar alkiyama. Wannan kamar fadin Allah ta'ala ne. A cikin suratul an'am yace walau ashraku la habida anhum ma kanu ya'malun, ba an ambaci annabawa yace da za su yi shirka kuma da duk ayyukan da suka yi da ya ruce duk aikin zai ruce. To idan annabawa in sun yi shirka aikin su zai ruce, to wani mutum daban fa ba annabi ba, sai mu ce ballantana ballantana. Kana yin shirka, kana yin ridda, ayyukan ka sun lalace gaba ɗaya. Duk abin da kai in shekara 40 kai kana sallah, idan kai ridda aikin ka ya rushe. In kai shirka aikin ka ya rushe, kai aikin banza. Mutum yayi aikin banza. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Mu kiyaye shirka. Abu kadan za kai sai ka je ka fada cikin kafirci. A cikin suratul Ma'ida Ubangiji Ta'ala ce wa man yakfur bil imani faqad habida amaluhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya kafirce wa imani aikin sa ya rushe kuma bai da rabo a lahira. Shine ma'ana yana cikin masu asara a lahira. Bai da rabo, ba zai shiga aljanna ba. To duk abin da aka ce maka shirka ne, kar ka tsaya jahiliya. Ka bar shi kawai. Ka bar shi, ka rike tauhidi don kar ka je ka fada cikin wutar jahannama. To wannan ayan dalili ne cewa duk wanda ya ridda bai da sakamakon aikinsa ko kwaya daya idan ya je lahira. Da mutum zai shekara 100 yana bautan Allah Ta'ala, yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana aikin haji, yana kyautatawa al'umma, duk aikin lada yana yi, amma kafin ya rasu sai ya yi shirka, ya yi ridda, shikenan ayyukansa sun lalace. Duk shekarun da yana aikin banza, idan ya mutu ba abin da zai tarar na ladar ranar kiyama, wutar jahannama zai tafi. Kuma idan ya shiga wutar jahannama har abadan abada ba zai fita ba, ba zai fita ba. To sai malamai suka yi sabani, idan mutum ya yi shirka ko ya yi ridda ayyukansa sun rushe, to daga baya in ya musulunta ayyukansa za su dawo ko ba su dawo? Mutum ne ya yi shekara 20 a musulunci yana bauta Allah sai ya yi ridda, bayan ya yi ridda ayyukansa sun rushe gaba daya, to bayan wasu kwanaki ko shekaru kuma sai ya sake kalmar shahada da musulunci, to ayyukansa za su dawo ko ba za su dawo ba? Wasu malamai suka ce ayyukansa sun tafi kenan har abada. Saboda wannan ayat ta suratul Ma'ida, wa man yakfur bil imani faqad habida amaluhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya kafirce ya yi ridda ya bar musulunci, aikin sa ya lalace kuma a lahira ya tabebbe ne, bai zai shiga aljanna ba. Bai zai shiga aljanna ba. Suka ce to aikin sa bai zai dawo ba. Wasu malayan kuma suka ce a in ya dawo musulunci aikin sa zai dawo, sai dai in ya mutu akan kafirci ne. Menene dalilin su? Suratul Baqara Allah Ta'ala yace wa man yartadi minkum an dinihi fayamud wa huwa kafirun fa ulaika habidat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah Ta'ala yace duk wanda ya ridda ya bar addinin sa ya mutu kuma yana kafiri, wato bai sake dawowa musulunci ba, to waɗannan su ne wanda ayyukansu ya rushe a duniya da lahira, kuma waɗannan su ne ‘yan wuta wanda za su dawo a cikin wutar jahannama. To wannan ayan sai ta ce wanda ya ridda ya bar addini musulunci kuma ya mutu yana kafiri, aikinsa ya rushe. Kenan idan ya mutu yana musulmi, aikinsa bai rushe ba. Idan ya dawo daga da ya riddan sai ya sake dawa musulunci, to ayyukansa suna nan, aikinsa bai rushe ba. Amma idan bai dawo ba aikinsa ya rushe har abada. To wannan magana ita za ta fi rinjaye, saboda al-mutlaqu yuhmalu ala al-muqayyad. Wancan ayan ko wancan ayoyin sun ce ayyukansu sun rushe. Wannan ayan kuwa ta ce in ya mutu akan kafircin aikinsa ya rushe, a sai in ya dawo musulunci kuma aikinsa zai dawo. In ya dawo musulunci aikinsa zai dawo. Menene bambancin cewa aikinsa ya rushe da ya rushe har abada da kuma zai dawo in ya dawo musulunci a nan duniya? A lahira dai ma'anansa
zai samu sakamakon ayyukansa a lahira idan ya dawo musulunci wancan wanda ya abaya din in an ce aikin sa abun nan aikin sa ya dawo in aikin sa kuma bai dawo ba lahira a lahira bai zai samu wani sakamako ba sai aikin da ya bayan ya dawo musulunci to anan duniya kuma fa suna da bambanci suna da shi idan aka ce in ya dawo aikin sa zai dawo to idan da yayi aikin haji kafin yayi ridda sai yayi ridda daga baya sake musulunta to aikin hajin sa ya dawo yanzu ba sai ya sake wani aikin haji ba idan kuma aka ce ayyukansa na baya ba za su dawo ba to har ana bin sa bashin aikin haji wancan aikin hajin ya rushe yanzu dole ya je aikin haji na farilla da yake nan idan muka ce ayyukansa ba za su dawo ba idan ya musulunta ya dawo musulunci to ba sai ya rama sallolin da bai yi ba daga lokacin da ya ridda zuwa lokacin da ya dawo musulunci misali ya ce ya yi shekara ɗaya ne ya dawo musulunci to ba sai ya rama sallan shekara ɗaya ba don dama ayyukansa duk sun rushe yanzu sabon gini zai sake yi zai fara ne sabo idan kuma aka ce ladan ayyukansa da su dawo to idan ya musulunta ladan ayyukansa da su dawo to yanzu in ya musulunta sai ya biya sallan shekara ɗaya duk sallolin da bai yi ba lokacin da ya ridda nan to sai ya cika wannan gurbi ɗin saboda ayyukansa sun dawo to wannan sai wajibcin ma ya dawo na bin sa sallah na sallolin da bai yi ba na shekara ɗaya wannan shine bambanci din saboda haka kenan ridda dai mummunan abu ne Allah ya kiyaye ya tsare ba a fatan musulmi a ce ya yi ridda amma in ya yi ridda ya sani yana cikin hadari ayyukansa sun rushe in kuma ya yi riddan sai ya sake dawowa musulunci to zance mafi inganci ayyukansa sun dawo zai samu ladansu a lahira ko da zai biya sallolin da ake binsa ai gare biya din ya samu ladan ayyukan da ya yi kafin ya yi ridda shi ya fi akan a ce ba zai biya ba ayyukansa sun rushe gaba ɗaya na baya Ubangiji ta'ala ya tsare mu da tsarewansa sai Allah ta'ala ya ce mai فللله فاعبد وكن من الشاكرين Ubangiji ta'ala ya ce bal ba haka ba Allah fa'bud ka bauta wa Allah Allah maf'ulun muqaddam kin saboda me saboda abunan ikhtisasi saboda hasar التقديم ما حقه التأخير يفيد الحصر واتوينا نونا ألا كوي أكي بوتا ذاك تي بل باك ومانا كرك شركة الله فعبد ألا كوي كبوتا مسا مانا كرك بوتا وكواسي ألا كمان إياك نعبد وإياك نستعين كي كده مكي بوتا وكي كده مكي نمتي مكونسا سو ذاك الله فعبد مانا كرك بوتا ونسي الله سبحانه وتعالى كده كبية مسكر كي شركة وكم من الشاكرين ka kasance daga cikin masu godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala menene godiyan Allah shine ibada ka gode wa Allah bisa ni'imar da ya maka ta musulunci ka gode wa Allah bisa ni'imar da ya maka na samarwa ya abin nan ya halice ka bayan da babu kai ya samar da kai ya yi ka musulmi kuma yake azurta ka dare da rana to ka gode masa akan wato ainihin wannan to wannan hadisi yana a sai ibada tana daga cikin godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala tunda an ce balillaha fa'bud wa kun min ash-shakirin ka bauta wa Allah zaka ka kasance daga cikin masu godiya wato bautan Allah ka yana nuna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya halice ka yi ka dan adam mutum bai yi ka dabba ba bai yi ka alade ba bai yi ka kare ba in ya ga dama zai haka ko jaki to yanzu ya zaka gode masa yayi ka mutum mai hankali shine ka bauta masa shi kadai shine ma'anan anishkurli wa liwalidayka ka gode min ka gode wa iyayenka ma'ana ka bauta mini inji Allah ta'ala shine ka gode masa din sannan kuma ka kyautata iyayenka shine ka gode musu ba na gode muku da baki kawai ba shi yasa Aisha radiyallahu anha tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana qiyamul layli har kafafuwansa su kumbura suna fashewa fa saboda tsayuwa sai ta ce ya rasulullahi ka dora wa kanka wannan wa kan ghafara Allah laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara Allah ya riga gafarta maka ma ya gafarta maka zanubanka da kai da wanda ma baka ba duk Allah ya yafe maka kuma ka zo kana wahalar da kanka kana qiyamul layli har kafanka ta kumbura tana fashewa sai ya ce wa Aisha afala akunu abdan shakuran bazan zama bawa mai godiyan Allah ma qiyamul laylin godiyar Allah ne to yanzu kai idan Allah ya maka ni'ima me kake yi Allah ya azurta ka da wani abu ko kana neman aure Allah ya baka kai aure kaga abun ni'ima ce abun farin ciki
kana tashi ne kai qiyamul layli ko ka dauko qur'ani kana karanta kana gode Allah ko rawa kake kana tsalle rawa kake kana tsalle biki zakai kawai ba hana ka murna ba in baka saba Allah ba amma ka sa ibada a ciki manzala sallama Allah ya yi shi annabi kuma cikamakin annaba shugaban annaba mai ce turana alkiyama sai yake qiyamul layli har kafafuwansa su kumbura kai ba za ka iya bin sa qiyamul laylin sa ba Nuh Abdullahi bin Mas'ud ya bi shi yace wallahi sanin da kusa ne mummunan abu aka ce me yace to ya bude bakara yana karanta nace ko in yayi rabi zai tsaya ina ko in yi kama yana tafiya in yaje karshe zai tsaya ina har ya bude kuma Ali Imran yana karantawa a in yayi rabi shi ta ma aka je karshe aka sake bude suratul nisa'i ana ta tafiya yace wallahi tallahi saura ka dan na gudu yace kadan da nayi mummuna abu aka ce me mummuna abu yace da na gudu ya daure da ya daure shi to zaka iya bin sa kai to wannan fa godiya wa Allah ne yake dogon qiyamul layli kai ma sai ka gode wa Allah ka tashi kai nafila ko ba su kai ko ba masu tsawo ba ko raka'a goma kai kai witirinka ka daga hannu ka gode wa Allah ta'ala da ya maka wannan ni'ima ko na arziki ne ko na ilimi ne ko na aure ne ko na mota ne ko na gida ne ko na jari ne ko na menene wani abu na kwanciyar hankali ko na lafiya da ya baka ka gode wa Allah ta'ala haka bayin Allah suke yi haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake yi saboda haka godiya kenan da abubuwa guda uku ake godewa Allah ana godewa Allah da baki kace alhamdulillahi allazi bi ni'mati tatimmu salihan na godewa Allah wanda da ni'man sa ne abubuwa masu kyau suke cika ko kace alhamdulillahi kawai alhamdulillah sannan na biyu a zuciyanka ka ji cewa Allah ya maka ni'ima ne don godiya ashukru yana daga cikin amalul qulub aikin zukata don ka faɗa da baki zuciyanka bata gode ba shirme ne wannan munafurci ne kana ta mun gode wa Allah mun gode wa Allah amma abun babu a zuciyanka a dole ya zama akwai a zuciyanka har zuciyanka kana gode wa Allah ka yadda Allah ne maka wannan ni'ima ne in masifa ne Allah ne ya yi maka sannan na uku kuma gabbanka su yi aiki shine ka bauta wa Allah kai ibada kai sadaka kai zumunci ka girmama na gaba da kai duk abun da yake na ayyuka alkhairi kai ta yin su saboda godiya wa Allah ta'ala kai wa Allah shi ma abun da yake so tunda ya maka abun da kake so wannan shine ma'anar godiya wa Allah afadatkum an'amau minni thalathatan yadi wa lisani wa dhamir almuhajjaba uba guda uku ne godiya take fa'idantarwa bakin da bakinka ka gode a zuciyanka ka gode kuma a aikace maka gode shi yasa idan mutun yayi maka abu alheri ko a nan duniya ko mutun ne maka to in an ce ka gode masa fa ba wai kawai ka ce na gode kawai ba a'a bayan ka ce ka gode da baki din zuciyanka kuma ta ji cewa lalle ya kyautata maka ya kara maka son sa sannan kuma a aikace nan ma ka gode masa idan kai ma kana da wani abun da zaka masa ya ji dadi wanda kila shi ba zai iya kansa ba sai ka masa wannan abun idan kuma baka da wannan baka da komai da zaka iya masa to ka masa addu'a kana da addu'a ka ce Allah ya saka da alkhairi haka manzala sasuma yace man sana ilaykum almarufa fakafi'uhu fa in lam tajidu ma tukafi'unahu bihi fad'u lahu hatta ta'lamu annakum qad kafa'tumuhu idan mutiye maka alkhairi to ka saka masa kai ma sai ka duba kai kuma ta ina idan ma rayuwar duniya ai cude ni cude ka ne in shi inda kudi ya taimake ka kai kuma da karfinka ko da iliminka ko da shawarinka ko ne abu dai kai ma kai kokarin abin da zaka masa ka faranta masa rai me za ka mar ka faranta masa rai sai kai masa shine kai masa sakayya in kuma da karfin sa ya taimake ka ko da ilimin sa kai kuma sai ka duba me kake da shi ka bashi haka ne kai ka masa sakayya in ka laluwa ba ta inda kai ma za ka masa to ka masa addu'a ai addu'a kan ba ta gagare ka ba kai ta masa addu'a har ka tabbatar da cewa ka saka masa Allah ya saka masa da alkhairi Allah ya masa rahama Allah ya kara albarka Allah ya kara arziki Allah ya gafarta masa zanubansa Allah ya shirye shi duk irin wannan addu'o'i na alkhairi shikenan ka masa mukafa'a babbar mukafa'a ma wato ka saka masa kai ma to wannan shine wato abinda ake nufi da godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala sannan godiya wa Allah kuma yana dawamar da ni'ima in Allah ya maka ni'ima sai zama kana gode masa to ni'iman za ta zauna wato baka hango sama dan idan kana hango sama to zaka rena ni'iman da Allah ya maka baraka gode masa gashi kana cikin ni'ima ba ma kai kana gani cikin masifa kake kawai cikin matsi kake cikin talauci cikin damuwa amma da zaka duba wani wanda yake kasa da kai kuma sai ka gane fa kana cikin ni'ima wani ma bai da abin da zai ci fa
yanzu wani buɗe bakin nan da zamu yi nan gaba bai da abin da zai buɗe baki da shi kai kuwa kana da nasahur ma ba na buɗe bakin kila na buɗe bakin gobe ma kana da shi kakai ka gode wa Allah shi yasa manzon zuma yake cewa unzuru ila man huwa asfala minkum wa la tanzuru ila man huwa fawqakum fa innahu ajdaru alla tazuru ni'matallahi alaykum ku duba na ƙasa kar ku duba na sama domin duba na ƙasa ba tare da ka duba na sama ba shine zai sa ba za ka rena ni'iman da Allah ya maka ba amma kawai kai kullun kana duba wanda yafi ka arziki ko yafi ka matsayi to za ka rena ni'iman da Ubangiji ta Allah ya maka za ka rena ta amma ka duba na ƙasa shikenan zai sa ka gode masa to godiyan kuma alhamdulillah duk abin da Allah ya maka na ni'ima kai kadai ka gode masa wani ma bai ji ba kai kadai ka tashi kai nafila kai tasbihi dari kai nafila ko da raka'a biyu ne ka karanta qur'ani ka ce na gode wa Allah Allah mun gode maka duk lokacin da ka juya ko ka tashi daga bacci ka tuna ni'iman da Allah ya maka sai ka gode wa Allah ta'ala sai kuma Allah ya kara maka bayan ya dawo mar da ni'iman dan ubangiji ta'ala ce wa in sa'adana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid ubangiji ta'ala ne ya shela yace in kuka gode min zan kara muku in kuka butulce kuka ki godiya kuma azaba ta mai tsanani ne a sai wahalan da muke shiga a yanzu akwai rashin godiyan Allah a ciki yanzu dan Najeriya sai ce in kana son rayuwa ta kurkuku ka kalli dan Najeriya dan Najeriya kan yayyo rakiya duniya ne yana rayuwa ta wahala haka zaka ji yana fada amma wallahi da zaka shiga cikin kasashen Afirka nan bana so in ambace sunan kasa ka shiga kawai kasashen Afirka nan kaga irin yanda suke rayuwa wallahi tallahi zaka kasance wa Allah ya maka ni'ima ka je ka gani irin rayuwar da suke yi ka kwatanta da rayuwar da ake a Najeriya ba ina nufin duka kasashen Afirka ba wasu daga cikin su sai ka gane a sai mu Allah ya mana arziki ya mana me ya mana ni'ima to duk wanda baya yawo a bayan kasa baya yawo a duniya bai san Allah ya masa ni'ima ba labari kawai hasashe ne yake ji mutum yace ah yanzu in a kasa kaza ne haka zai faru ne to ka je kasan ne kai ba ka je ba shaci fadi kawai shi ya kaddara kawai su ne baya a duniya duk duniya Najeriya ce baya a cigaban rayuwa haka dauka saboda baya yawon duniya to wannan bare sai ka gode wa Allah sai ka butulce wa Allah kuma Allah ya maka ni'ima maza ka gode wa Allah ta'ala ka duba halin da wasu kasashe suke ciki talauci wallahi akwai kasan da wanda ya zauna a kasan yake ga mini ni ban je ba amma na san kasan talaucin su ya kai ga mutun musulmi zai dauki arni ya ba yarsa ta aura abunan ya aura saboda yana da kudi shi musulmi ne yarsa musulma sai ba kafuri saboda ya zo daga wata kasa ya samu arziki yana da arzikin sa sai ba shi aure yarsa yarsa musulma mijinta kafuri ya halata addini to wannan ma mai sauki ne talaucin ya kai ga mutun zai zo wani zai zo gidansa su yi ciniki da shi ya karbi kudi don yayi zina da matarsa nawa zaka biya kai zina da matarsa ka bashi kudi yana kofar gida ka je ka shiga daki kai zina da matarsa ka fito domin su samu kudi su kashe akwai wannan kasar a duniya na san ta kuma ba zan fade ta ba to ba sai mu gode wa Allah ma nace me ya faru me yasa suka ce talauci talauci ne yake sa suke wannan talauci yasa kai karbe kudi ka ba da izini ai zina da matarka wannan in ka zo ka samu wani akan matarka ya kamata ka kashe shi ne ma saboda kishi to ma talauci duk ya cire wannan kishin ka dauki yarka ka bawa kafuri yana saduwa da ita to wannan duka akwai shi da jahilci ya sa sun zama jahilai ba su da ilimin addini ba su da nazamani saboda talauci to dan Allah nan haka muke a Najeriya sai mu gode wa Allah kai tafiya bayan kasa baka yawo baka da labaran duniya baka san halin da duniya take ciki ba labaran America kawai ka sani da Russia da Ingila kasashen da suka ci gaba kawai su kake jin labarin su da Saudiya amma sauran kasashen duniya baka da labarin su baka da wayewa akan su to mu gode wa Allah subhanahu wataala a bisa ni'imar da ya mana in ko ba haka ba to kai yawo bayan kasa kul siru fil ardi fanzuru kaifa yabda'u Allahu al-khalqa thumma yu'idu kai tafiya a bayan kasa zaka samu ilimi wa ghadir anil awtani fi talabi al-ula wa safir wa fil asfari khamsu fawaidi tafarruju hammin wa iktisabu ma'ishatin wa ilmun wa adabun wa suhbatu majidi kana yawan duniya zaka samu ilimi da wayewa zaka san jama'a
zaka fita daga damuwoyi dewa kana ga kana kunci sai ka fita sai ka ga can inda kaje din yafi inda kake kunci sai ka gane sai kai ka aljanna ma kake kai sai ka dawo ka nitsu sai ka dawo ka nitsu amma idan baka da wayewa ta duniya to komi kai duk niman da Allah ya baka baka ganinta ba za ka ganta ba rigan da kake sawa nan wani yana neman ya samu irin ta yasa bai da shi fatan jikin wata kasar in kaje kaga mu ba muna wanka mu shafa mai kaga har fatan mutum tana kelli ba to wasu kasashen ba ka ga za ka ga fututu fari kawai kaman wani kaman yanda kafar ka take kaushi haka fatan hannun mutum za ka ga a wasu wuraren tana kaushi tana kanshi a wasu garuruwa na wasu kasashe wallahi ni na gani da ido na to amma in baka sani ba bara ka sani ba in baka je baka gani ba za ka sani ba sai ka dauka kawai muka yanzu nan da da wayo mu wallahi tala mutane suna yawo rigan su da faci masu mutunci aje ai faci wani ma bai san facin ba fa nan wallahi na tayan keke sani ko na mota ma bai san facin riga ba rigan ka ta yage a yago wani tsumma daban a gefe a zo a sa akan wannan wurin a dinke a hade da shi yanzu riban ka da ka ga mai faci in ka gani ma za ka dauka ka san cewa wani mahaukaci ne kila ka gani sai dai mahaukaci amma yanzu to ma teloli ma ka tambaye su ko ana ka musu faci ne in tana ka faci ne zuba idan yunwa ta kashe ka ba sai dai ta yage a dinke akwai bambancin yagewa in kan dinki ne dagi aka dinke ba wasa amma ya yanke haka a zo a jona shi da wani tsohon tsumma kuma mutum yana tafiya a haka da rigansa da wandonsa duk faci yana tafiya a yanzu ni dai ruwa da in gani har na manta to kaga akwai ni'ima to mu gode wa Allah akan wannan ni'ima da ba haka ake rayuwa ba wallahi da ba haka bane akwai ci gaba sosai akwai ci gaba wanda ya sani ya sani duk wanda ya suke da shekara 40 a duniya wallahi ya san an ci gaba a kasan nan shekara 40 kawai ya san an ci gaba ba karamin ci gaba kuma to mu gode wa Allah ta'ala sai Allah ya kara mana ni'imomin sa sai Allah ta'ala ya ce wa ma qadarullah وقدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون وبنجي تعالى وما قدر الله حق قدره kafurai ba su daraja Allah hakikanin yanda ya kamata su daraja shi ba wannan shine fassara wannan ayan amma akwai fassarar jahile ko su kaddara suke fassara shi nace me ya faru haka ba kadarullah haka kadari abinda Allah ya kaddara ne wai haka ne suke fassara to ba haka fassaran take ba yawa akwai larabci mai kama da wannan manzo Isma ya koyar idan masifa ta same ka wani abu ya faru don ba kai kaza ba ka ce qadarullahi wa ma sha'a fa'ala ko qaddarallahu wa ma sha'a fa'ala duk ya zo a hadisi Allah ne ya kaddara abin da ya ga dama ki aikata amma wa ma qadarullahi haka qadarihi ba ana nufin abin da Allah ya kaddara ba a'a wa ma qadarullahi kafure ba su daraja Allah ba haka qadarihi hakikani yanda ya kamata a daraja shi saboda haka alqadar anan me yake nufi daraja ba qaddara ma kuma kar ka manta Allah ta'ala ya faɗa cikin suratul me suratul qadar go inna anzalnahu fi lailatul qadri mun saukar da alqurani a dare mai daraja lailatul qadri shine dare mai daraja ba daren qaddara ba alqadar din daraja ake nufi dare mai daraja mai albarka to saboda haka kafure ba su daraja Allah yanda ya kamata su daraja shi ba don da sun daraja Allah sun san darajan Allah yanda ya kamata wallahi da sun bauta masa shi kadai wa ma qadarullah haqa qadrihi والارض جميعا قبضته يوم القيامه من ubangiji ta'ala yace kasa kasai guda bakwai din gabaɗayan su za su zama damki ne na ubangiji subhanahu wa ta'ala ranar alkiyama mana zai damki kasa da hannunsa guda daya ranar alkiyama duk kasan ba kasa kwa ɗayan nan ma da muke taka baka san iyakacin ta ma to da ta ɗaya da ta biyu da ta nawa har zuwa ta bakwai Allah zai damke su da hannu ɗaya ya mutsa su da hannunsa guda daya wassamawatu sammai kuma madawiyatun abun nan nadewa ne bi yaminihi da hannun damansa zai damke zai nade sama ta daya ta biyu ta uku har zuwa ta bakwai ya nade rike da hannun damansa ya rike kuma kasa da daya hannun ya zo a riwayar muslim hannun hagu sai ya rike su gaba daya damke su Abdullahi ibn Abbas zai ce kamar kai ne ka rike kwayan zarra zaka ji wani abu to Allah ta'ala ya rike su haka ne
To wannan shi yake nuna maka girman Allah, yanzu wanda ya san Allah yana da girma irin wannan zai ki bautan Allah ta'ala. Kinan Allahu akbaru min kulli shay, Allah fi komai girma, shine ma'anar Allahu akbar. Kaga in dai nan nade sammai gaba ɗayan su ya rike su a hannun daman sa bai ji komai ba, ya damke kasai gaba ɗaya ƙasa ta ɗaya har ta bakwai a hannun sa ɗayan bai ji komai ba, to da Allah ya girman Allah yake, ba wanda ya sani sai Allah. To wannan sai nan zauna maka girman Allah subhanahu wataala, shine mafi girma na komai. Sammai da kasai din da za a sa su a kursiyin Allah a dora su kaman ka jefa zobbe ne a jeji, ba abin da zai ba can za ka dan hango sammai da kasai yan cikul akan kursiyin Allah, kujerar mulki na Allah. Shi ko kursiyin da za a dauke shi a jefa shi akan al'arshi, shi kuma za ka hango shi shi ma kaman zobbe a daji dan cikul tangai can a saman al'arshi dan kadan. Al'arshin Allah ba wanda ya san girmansa sai Allah, ba kai sai ka kutanta ba. To shi ko Ubangiji subhanahu wataala ya fi al'arshi girma, ya fi al'arshi girma, da aka ce Allah ya daidaita akan al'arshi a saman al'arshi ake nufi ba a kansa ba, ya fi al'arshi girma. To wanda ya san wannan shi ya san darajan Allah, shi yasa Allah ta'ala ya ce kafirai ba su daraja Allah yanda ya kamata su daraja shi ba, su sani fa kasai zai damke su da hannunsa na hagu, sammai kuma ya nannade su ya damke su da hannunsa na dama. Kuma yazo a hadisi in yi haka sai ya ce ayna anal maliku ayna mulukul ardi, ni ne sarki ina sarakunan duniya, wake da mulki ni kadai ne. Shi yasa Allah ta'ala anan sai ya ce subhanahu, sarki ya tabbatar ma Allah ba a kwatanta shi da dan adam, wata hala ya daukaka amma shirkuna daga abin da suke shirka da shi, Allah ya daukaka ya fi karfin a masa shirka a hada shi da wani. To wanda ya san darajan Allah shi ya san wannan. Kafiri da bai san girman Allah bai san darajansa ba, shine yake masa me, yake masa shirka. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim daga Abdullahi bin Mas'ud, yace wani malami daga cikin malaman Yahudawa ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce masa ya Muhammad, mu ba muna samu a cikin At-Taura cewa sammai din ma gaba ɗayan su guda bakwai Allah yana tsora su akan yatsarsa ɗaya, kasai guda bakwai akan yatsarsa ɗaya, ruwa akan yatsa ɗaya, bishiyoyi akan yatsa ɗaya, sauran halittu akan yatsa ɗaya, hannu ɗaya. Sai ya ce me za ka faɗa, sai ya ce kuma anal maliku ni ne sarki. Sun gani wannan a taura manzon su sai ya dariya har san da manyan haƙoransa suka bayyana saboda gaskanta abin da wannan ya faɗa. To ya girman Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake, ya girman Allah yake. Hadisi ya sake tafsiri karanta wa qadarullaha haqqa qadrihi har zuwa ƙarshe, wa ma qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabbatuhu yawm al qiyamati was samawati matawiyatun bi yaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Wannan shine girman Ubangiji ta'ala. Sanan hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ta'ala yana damke kasai ya nannade sammai da hannunsa na dama, sannan ya ce anal maliku ayna mulukul ardi, ni ne sarki ina sarakunan duniya, ni ne mai mulki ina masu mulkin duniya. A riwayan Ahmad, Imam Ahmad a cikin Musnad zai ce anal maliku ayna anal jabbaru anal mutakabbir anal azizul karim, ni ne sarki, ni ne mai cikakken iko, ni ne da fi kowa girma, ni ne mabuwayi ba abin da yake gagara na, ni ne mai girma ina sarakunan duniya. Ba wanda ya isa magana, ba wanda ya isa magana. Allah ta'ala an tashi kiyama zai ce limanil mulkul yawm, yau yake da mulki, kowa zai shiru, ba wani mutum da ya isa ce wane yana da mulki. Allah da kansa ya ba kansa ansa ya ce lillahil wahidil qahhar, mulki na Allah ne mai rinjaye shi kadai. To ka san girman Allah ta'ala, don ka ƙara imani ka ƙara tsoron Allah ka kiyaye shi, ka kiyaye shi, ka guji saba masa kada ya kama ka. Inna rabbaka labil mirsad, Allah yana jiran ka zai kama ka kuma idan ka saba masa. To Allah ta'ala ya tsare mu da tsarewansa, ya samu a cikin bayinsa na gari. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Malama mai tabbaya yake cewa don Allah malam ya mutum zai yi idan ya san shi ba dan halal ba ne, abin yana damun shi, abin ya ce akwai kuna baya iya shiga cikin danginsa, jama'a gaba ɗaya duk sun san haka, kuma yana tunanin ko iyali ma ba zai iya samu ba,
yace mallaya zai yi dama to farko dai abinda zai yi yayi imani a zuciyarsa cewa Allah ba zai kama shi da laifin da wasu suka yi ba don wala taziru waziratun wizra ukhra laifin wani ba shafan wani saboda haka kasancewan ka zo ta hanya ta tazina ba ta halal ba wannan bai shafe ka ba ko su waɗanda suka yi zinan aka haife ka in sun tuba Allah zai gafarta musu balatana kai kwata kwata ba za ka ainihin baka da laifi ma a wajen Allah subhanahu wataala don laifin wani ba shafan wani duk abin da ake faɗa cewa wai dan zina ba zai shiga aljanna ba wallahi ba gaskiya bane na gaskiya bane yawa dan zina da ba zai shiga aljanna ba irin su Walid ibn Mughira ne saboda sun kafircewa Allah sun yi buturci sun cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma bayan nan kuma dan zina ne sai dole ya shiga wuta amma ba wai kasancewa sa dan zina ne zai sace shi zabawa kansa yazo ta wannan hanya ka sani cewa ba kai ka zabawa kanka ka zo wannan hanyar ba kowa fa a duniyar nan ya ganshi ne shi zabawa kansa iyaye don Allah akwai wanda aka shawace shi aka ce iyayenka su waye kake so su zama iyayenka ai babu ai kowa kawai ya waye gari ne sai ya ga wane ne baban sa wance ne mahaifiyarsa ba wanda aka shawarta saboda haka sai kai imani da kaddaran Allah Allah ne ya kaddara haka kuma kai hakuri akan wannan sannan na biyu kar ka dinga tada wannan maganan kar ka ga ya wani kai shiru akwai da yawa wallahi wayannan ni na san su ta wannan hanya su kazo amma suna rayuwa mutane ba su sani ba za ga dangin su kawune ne kawai dangin uwa ne ba maganan dangin iyayen su amma suna rayuwa wasu zama yan kasuwa sun zama masu kudi su sun sani mu ne muku santan su mun sani amma duk abun bai taba rayuwar su ba kawai kai komi ka mero Allah subhanahu wataala ba laifin ka bane kuma ba kai kade ne wannan masifan ta sama ba akwai mutane da yawa to sai ka kwantar da hankalinka abu na gaba ka bautawa Allah ta'ala ka kama ibada ka zama mai tsoron Allah wallahi a haka sai ka zama wani abu a rayuwa kai abun da zai amfane ka kawai idan inda kake raye ana tsungumar ka ka dauki mataki duk wanda ya tsungume ka ka dau mataki in yaki ka masa kashe da yaki ka dau mataki na shari'a kar kai da bata maka me a bata maka suna wannan shine idan har an addabe ka yayawa babu mafita kare sai ka sai ka tafi wani gari izalam ajid fi baddati ma uriduhu fa indi li ukra azmatu wa rikabu in ka je can wani gari ka zauna tira ni babu wanda ya san asalin ka amma in dai ba abun ya zama matsala sosai ba ba baka shawara ma ka bar garin ku duk wanda yaji tsoron Allah man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan duk wanda yaji tsoron Allah Allah zai bashi mafita in dai ka ji tsoron Allah wallahi Allah zai baka mafita ka wannan abu ciru zaka ji ba wani abu kuma zaka rayu kuma in ka je aure zaka samu ba abin da zai hana ka aure yawa ba abin da zai hana dangin ka za ne wani ba neman iyaye dangi ake nema saboda haka akwai kuma wanda ko ta san ga halin da kake ciki ne wallahi za ta aure ka in dai kai mutumin kirki ne kirkin kan kawai ake duba ba iyayen ake dubawa yawa kai din waye ne ko da ma mutun iyayen sa masu daraja ne shi ba mai daraja bane waje saurare shi ba za saurare shi ba so wannan shine kai abin da zan ga maka je kai to istighfari da tasbih ka samu ni tsowa a zuciyanka na'am yake cewa mallai in ko mace ce ake kinta ake kin auren ta saboda wannan ya za ta yi duk abin da na fadan da ne yayi kawai abin da na faɗa namijin shine zan faɗa mata saboda haka ta ci gaba da addu'a kuma Allah zai kawo mata insha Allah mafita kuma da yawa mun ga irin sun sun yi aure ba matsala bane wani ya sanin kuma zai aure ta haka kuma ba a haramta ya aure ta hakan ba shari'a bai haramta ba wani a ya sanin a haka kina addu'a sai Allah ya kawo miki nagari wanda ya san halin da kike ciki kuma ya aure ki a haka ne ko ba zai miki gori ba Allah ya sa mu dace Allah wannan yake cewa mallam ya sai na tashi na ga iyaye na yan dariƙa ne ni da su duka mun kasance muna kushe ka saboda bambancin fahimta daga baya sai na dinga sauraron karatunka sai na fahimci mu ne akan kuskure saboda haka mallam don Allah ka yafe mana daga ƙarshe mallam akwai wani abu mai muhimmanci da na saya da kuɗi na sai na nuna wa mahaifina nace masa kai ne ka saya ka bani kyauta yace mallam nayi haka ne saboda in rage musu kinka da suke yi la Allah haka zai sa abin nan ya rage musu yadda suke kinka bana jin dadi yadda suke zagin ka yace mallam me hukuncin wannan ƙaryar da nayi maka to abu na farko dai muna godewa Allah ta'ala ko muna maka murna da ka gane shiriya ka gane gaskiya kuma ka dawo akan ta sannan na biyu kuma ba ni ne na shiryar da kai ba ayoyi ne na Ubangiji ta'ala da na fassara da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka fahimta har ka shirya ka godewa Allah akan wannan
sannan na biyu kuma ko ka zage ni ni ban san ka zage ni ba saboda haka wannan bai dame ni ba kuma ko da ka zage ni ma na sani ma ni bare dame ni ba kuma wannan ya faru a can baya mutane da yawa lokacin da na fara wa'azi a garin nan ake ta zagi na daga ba aka gani ana ta aikowa cewa don Allah in yafe musu wasu ma a hanya suke tarana wai cewa na yafe musu na faɗa wurin tafsiri nace daga yau kar wani ya sake zuwa ya ce in yafe masa yace ya zage ni in yafe masa daga yau duk wani wanda ya zage ni na yafe masa ko na sani ko ban sani ba sai ya zo ya gaya min ba kuma ba sai ya rubuto takarda ba saboda duk wani wanda zai wa'azi dole a zage shi kowaye ne kowaye ne bayan da za a yi ka zo ka ce ka neman mutane da shari'a kuma wani bai zage ka ba ko wani ko a ce duk duniya an fahimce ka bai yiwa saboda haka manzala sallallahu alaihi wasallam an fahimce shi ne ba har duka ma an masa ni baka buge ni ba baka buge ni ba baka karya min haƙori na ba saboda haka manzala sallallahu alaihi wasallam ba irin wadakanci da bai gani ba an sa yaran da'if da duwatsu suna bin manzo Allah matasa suna jifansa sanda suka faffasa masa jikinsa gabaɗaya to kaga mu alhamdulillah zamu zo ma su yan bidiyan ma zamu zo mu shiga cikin su mu gaisa lafiya lafiya hatta manyan da suke zagin mu din kamar yadda ma Jafar yake faɗa a aikace muna ganin haka mutum ne idan yana cikin muridansa wato ɗalibansa sai dinga zagi wani kaza zai amma kana haɗuwa da shi kuma sai kama alaga wata mala haka ma Jafar yace kuma hakan ne mutum zai ta zagin ka amma kuna haɗuwa ga wata mala yana gaishe ka to kaga ba wani matsala kenan tsakanin mu aboye ake abun kuma ni na gode wa Allah ma da bai a zahiri aboyen da ya zagin da ya takaita ma aboye ake yin sa kaga wannan shi ma ai rahama ce ai ban ji ba ma kuma ko na ji wallahi tallahi ne ka zaga ba zan rama ba ba wanda ya sai zo ya ce wai a garin nan wani ya zage ni na zo na kafa wa'azi na rama zagin da aka min a amma in ka taba Allah ka taba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka taba alqur'ani addini to wannan kuma zan maka raddi in raddi ya zo kansa nan ma galibi sai in karatu ya zo kansa sai in faɗa amma ba zan zo in kafa minbari in kafa wa'azi akan na maka raddi ba ina tallata ka kenan akwai wanda ya shigo garin nan shekarun baya suka gayyato malamai lahi lahi aka dinga bi ana mini raddi har kobar gidana an zo kusa kobar gidana an kafa wa'azi suna ciki suna ta zagi sai aka ce musu ya tafi aikin haji ai ba nan ma bana jin abu sai ce tap an ce ya tafi makka yana can malaiku suna tsine masa hakan ma ba a bar kuma daga wani gari aka gayyato shi to duk wanda ya faru amma ban yi raddi ba ban yi wazi ko guda daya akan su ba ruwana akwai wani wanda yake yawo jima a gari a yau jimete yake yana ta yawo sun a san shi yana ta zagi na nan na ce wallahi tallahi ya yi kaɗan na kira sunansa don in na kira sunansa a wurin karatu na ɗaga darajansa kuma ni ban san shi ba ya min waya na abun nan shi ne wa na ce waye wane wai ba ka sani ba na ce wallahi ban san ka ba kana jimeta wani baka sani wani ta dole ya san ka ne kana bin bayanin kanka kuma ya zo ya yi tafsiri wallahi a layin gidana in na fito gidana kafin na zo tafsiri nan da yamma lokacin yana tafsiri ina nefa zan zo a bakin masallacin zan hau mota na zo nan a dauke ni amma wallahi ban taba leka cikin masallacin nan na ganshi ba ban taba leka ba a lokacin har ina gayawa wani aboki yace ni fa wannan mutum fa ban san shi ba fa duk abin da ake bai gashi ya full ramadan ya yi tafsiri amma ban leka ba sai wata ran muna tafiya da shi a motar sa shi abokin na sai ta to ka ce baka san malam wane ba gashi nan wai in waya in kalle shi nace wallahi tallahi ba zan kalle shi ba a tafi akan ban san shi ba ko kallo kuma wallahi tallahi ban waya na kalle shi ba to sai tafiya na tafiya kai wata ran kudin an kafa wani wa'azi a FCE kai shi ma sai aka gaice shi yazo sai aka gabatar da shi a gaba na aka ce zai yi wa'azi shine mai lacca ta farko to anan ne wallahi na san waye ne amma a hanya na kuma wannan an yi shekaru a haka wato shekaru kwata-kwata bai wuce shekara biyar ba ne ya fi shekara goma ban san shi ba sai daga baya bai wuce shekara biyar din nan ba na san cewa waye in na gan shi zan iya gane cewa wane ne an zo ana sallan jana'i wani ya rasu a layinsu a kusa da akwai sallacinsu sai bar wasiti na masa sallah na zo na yi sallah a masallacin shi kuma gawan aka kawo ta ya ce ni zan masa sallah mai rasuwa aka zo aka haɗu sai na zo na je na bi su sallah na zo na wuce gaba zan yi sallah aka ba ya zo ka zai wuce gaba yi sallah sai aka ce malam wane ne aka ce zai sallah shi aka ba wasiti na zo na yi gaba na zo na abun da na zo na yi sallah na tafi muna watsewa ba su bi mu makabarta ba ya kama cewa yanzu wannan maƙiyin manzon Allah ne wai shine zai yi masa sallah wannan maƙiyin manzon Allah ya gama duk abun da zai kuma wallahi har yau ni ba wani abu zai taba haɗa da shi sai dai in ya ganne kawai na san yana cikin damuwa yana cikin dardar jikinsa yana nuna masa wani abu ni kuma ko a jikina ba abin da ya shafe ni to saboda haka irin wannan abubuwan duk ba matsala bane wallahi
dama in kana wazi dole ka kaddara ka sai dai in ba gaskiya zaka faɗa ba to ni na yafe maka har duniya duniya da lahira na yafe maka ba kai ba wallahi ko wanda a yanzu ma yana zagi na bai gane ba ma bai tuba ba wallahi tallahi na yafe masa bana bukatan komai a wurin bana bukatan Allah ya mana shari'a gobe kiyama bana bukatan wannan kwata kwata don annabin Allah ma an masa ballanta na mutu sannan wannan alherin da kai wanda ka kace ni ne nayi maka aikin naka babu laifi a ciki tunda kai kana son su dan sassauta mini ne ka ji dadi shi yasa kai wato idan ana zagi na zaka ji dadi zaka ji ciwo saboda kana so na sai kai haka saboda su dan sassauta aikin da kai ba laifi amma lafazin da kai da kace ni ne na basu din to da ka shawarce ni tauriya zaka yi ba zaka fito a zahiri ba in ka zo ka basu sai kace wane ne ya bani kai kana nufin wane ne ya bani ilimi a wurin tafsiri so ko suna fahimtar wane ne ya bani wannan abun eh ba raka ce wane ne ya bani kaza ba ban san dai a yanda ka faɗa ba misali idan wani dan yadi ne ka ce wane ne ya bani sai kai shiru ba raka ce wane ne ya bani wannan yadin ba kai wannan yadin yana da kyau wannan yadin yana da kyau wane ne ya bani kana nufin wane ne ya bani ilimi ba yadin ba su ko suna fahimtar wane ne ya bani yadi to in kai haka ba kai ƙarya ba manzon sama ya ce inna fi ma'arida lamanduhatan 'alal kadhib jirwaye mai kama da wanka kaucewa me kaucewa ƙarya ne saboda haka kai magana inda yake fahimta daban inda kake nufi daban to nan gaba in zaka yi haka zaka yi kar ka fito ka ce wani ne bani wannan sai ka nuna abin tuku in an yawa ka ce wani ne bani kai kana nufin wani ne ban ilimi ko ya ban nasiha su ko suna fahimtan shi ne baka wannan abu saboda ka sassauta wannan radadin babu laifi ubangiji ta Allah ya sa mu dace saiwa to Allah ga Allah kara mana imani ya nuna mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta ya nuna mana ƙarya ƙarya ne ba mu ikon nisantanta ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين